لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب ما جاء في الشركة والتولية والإقالة باب ديزون بيان هل تشين شركة كازوانش wannan kawo kaza wannan kawo kaza ko na sai kaya ka zo ka gani kana so kace kana so in sayar ma rabin kayan ka zama shariki na a cikin wannan kayan yace ya halatta wa tauliya shine albai'u bi ra'sil mali ka sayar ma mutum abinda ka sayi naira dubu ka wani naira dubu kai ma iqala al-iqala shine mutum ya sayi abu sai ya ga abin bai ko ya mishi wahala ko tsada ko menene bayan cinikin ya ci an gaba cinikin ba shi da iko a wajen kai warwarar cinikin sai ka ce ka sauke mishi a ya karbi kayan sa ya karbi kudin shi ka karbi kayan ka ya halatta shine Imam Malik yace ya halatta to shine mas'alan da ya kawo qala Malik Imam Malik yace fi rajuli yabi'ul bazza al musannaf mutumin da yake sayar da riguna waɗanda suke gashi sunfi nau'i ga sunan wa yastasri siyaban bi rukumiha yace amma banda waɗannan rigunan masu zane kaza ko masu zane kaza ko masu surfani kaza ko masu surfani kaza innahu in ishtarata an yahtara min zalika ar-raqam fala ba'sa bihi yace ya sharati yace waɗannan rigunan masu zane kaza zan dauke su na zabe su wa in lam yashtari in bai sharadi ba an yahtara minhu hina istasna lokacin da ya toga ce bai sharadi sai waɗannan masu zane kaza ba bai wannan sharadi ba fa inni Imam Malik yace fa inni ni arahu sharikan fi adadil bazzi allazi shara minhu Imam Malik yana ganin tunda bai sharadi ba to ya zama shariki ne a cikin tufa kayan da aka saya din a wajen Imam Malik وذلك يتي ابن ديسا هكا شيني ان الثوبين يكون رقبهما سواء وبينهما تفاوت في الثمن يتي اكسام اكن سامو توفا غدا بيو زانن سو ايري داي كوماي دا كوماي اما نغرتن سو با داي بني داي يافي سو داي صادا اكن سامو هكا هكا ني كو با هكا بني با قال مالك الامر عندنا انه لا باس بالشرك بالشرك والتوليه والاقاله منه yace ash-shirku wat-tawliya wal-iqala babu laifi fi at-ta'ami a cikin abinci wa ghairihi da wannan abinci qabida zalika aw lam yaqbud ko ya karba ko bai dauka ba idza kana zalika bin-naqdi in ya zamana da kudi ne kudin hannu ne ba bashi ba wa lam yakun fihi ribhun wala wadi'atun wala ta'khir wa annan shirkayya guda uku ash-shirk والتولية والإقالة شرط إنسو قداء أكوني كرع بعد ريبا كرع كاد متون كرع أتنسيزوا واللوكة يأكدن هنوزا أي يسيني شرط أن إنغنش التولية كينا لشركة لإقالة ولا تأخير للثمن فإن دخل ذلك ربه أو وضيئة أو تأخير أو تأخير من واحد منهما إن أنسامو ريبا كو أكرج كتواني ko aka samu jinkiri zuwa wani lokaci to me kenan ya zamo yace fa innahu sara bai'an yuhilluhu ma yuhillu al-bai'a wa yuharrimuhu ma yuharribu al-bai'a ya zama ciniki kenan cinikin cinikayya cinikin da akwai abubuwan da zai warware in ya halatta ayi in aka yayi wa laysa bi shirkin wala tawliya wala iqala ba waɗannan ka'idoji bane guda uku ba qala malik imam malik yace man ishtara bazzan aw raqiqan wanda ya sai haja kaya fa batta bihi akai cinikin aka gama thumma sa'alahu rajulun an yusarrikahu wa fa'ala bayan na sai kaya haja an gama ciniki sai wani zai ce ina son ka share ka ne a cikin wannan hajar da ka saya naira dubu na saya yace zan bada 500 ya zama ni ma ina da rabi na zama sharikin ka kenan a cikin wannan ciniki an fahimta
ونقد أسلمنا صاحب السلعة جميعا sai suka biya aka biya naira dubu kenan ya ka karbi 500 wajen shi kai da shi kuyi musharaka kenan a cikin kayan summa adraka silatu shay'un yantazi'uha min aydihima to sai mas'ala ta faru ainihin wanda ya sayar maka kayan hakkar ma ka sharaka wannan yana so ya karbi kayan sa ko ya karbi kayan sa kai ka san inda zaka karbi kudin wurin wa zaka karba wanda ya sayar maka to kai wanda ka jawo shi ka shigo da shi din wajen wancan na asalin zai karbi kudin shi ko wajenka zai karbi kudin abinda Imam Malik yake so ya fada mana kenan fa inal musharaka ya'khudhu min alladhi asharakahu thaman wa yatlubu alladhi asharaka bay'ahu alladhi ba'ahu as-sil'a bi thamani kullihi illa an yasharata al-musharrik ala alladhi asharaka bi hadrati al-bay' sai dai wanda aka sharaka shi a cikin niyya ayi sharadi kafin a kullace nikin in mas'ala ta tashi mu duka zamu karbi kudin mu wajen mai asalin wa inda baya'at al-bay' al-awwal wa qabla an yatafawata zalika kafin a cikin nikin ya cika anna uhdataka ala alladhi ibta'ata minhu mana haqqinka na wajen wanda ka sai abu wajen shi wa anta fawata zalika wafat al-bay' al-awwal fa shartu al-akhir batilun wa alayhi al-uhda qala malik fi ar-rajul yaqulu lir-rajul sai Imam Malik ya kawo wani tsari kuma na ciniki yace mutun yace ma mutun ishtari hadhihi as-sil'a bayni wa baynaka wanqud anni wannan hajar kayan da aka kawo kai kana da kudi a hannunka ka saya da ni da kai amma kai ka biya naka kuma ka biya nawa ka biya maka kuma ka biya mini wa ana abi'a halaka ni kuma zan je in sayar maka inna zalika la yasluhu hina qala unqud anni wa ana abi'a halaka Imam Malik yace yayi tunda yace ka biya mini ka biya naka ka biya nawa kuma zan je in sayar maka yace ciniki ya lalace wa inna ba zalika salafun yuslifuhu iyahu ala ay biya halahu yace ai cinikin salaf kenan yayi salaf ne yayi mishi akan yaje ya sayar mishi ولو أن تلك السلعة هلكت أو فاتت أخذ ذلك الرجل الذي نقد الثمن من شريكه ما نقد أنه يتي إنت نكي لا لاتي دو أي وانا ياسا إن ذي كربكو إنش أي كو توشي يسا أنسا مريكي تيكينا وانا كمشي كربكو إنش إنا وانا أكتي غاشنا كسيامين كسيا دني دكاي كاي كبيا كو إنا وكبيا ناو دناكا to shikenan yace ai ya zama salaf kenan ya mishi salaf kenan to in rikici ya tashi wanda ya biya kudin gashi na ya biya kudin zai karbi nashi kai kuma kai nakan da ya biya maka waya za ai wajen ka zai karba ko wajen wanda ya ba kudin an samu matsala kenan ma'ana farana fa hadha min as-salaf alladhi yajurru manfa'atan yace wannan yana cikin bashin da ke jawo amfani قال مالك ولو ان رجلا ابتاع سلعه فوجبت له ايتي دامت ان متي يسي ابو اكاي تشنيكي اكا غما ثم قال له رجل اشركني بنصف هذه السلعه سي وني يتي تو تندا كاسا نيرا دوبو تو ني كما كشاركا ني زان باكا 500 نا زمو شريكينك كينان وانا ابيعها لك جميعا ني زان سير مكا دوكا باكي دايا دناوا دناكا زان سير Imam Malik yana kawo mas'aloli ne ba irin wannan darussa muke ya kamata a karanta su ba karatu ake irin zuwa sai kawo mas'ala mai wahala bata halatta ba ya kawo makamanciyanta sai ka duba sosai ka san lalle suna da kamanceceniya ya halatta kaga sai ce wannan kana zalika halalan yace wannan tsarin ya halatta me yasa sai yace wa tafsiru zalika abinda yasa wannan ya halatta shine أن هذا بيع جديد أي أن فهمتكو وأن صابر تنكيني بابو زنجين حرم تي أتكي إمام مالك ينا ده دقة أتكين فكيه أي الله يهوري مسألو لي دليلي أكا إمام مالك يازو يكرا توجه إمام مالك إمام الشافعي يقوم مكة يزاو ببما ربي بيقزا إمام مالك با amma da aka aiko mishi cewa daga Madina Imam Malik ya bar duniya ya rasu yace kai ya duniya ta gama yawo yaushe za a ji dadin rayuwa ba kaman Imam Malik saboda manyan malamai yadda manyan ƴan kasuwa ke kasuwanci ana ta menene da mai haka manyan malamai ana ji wani matsaloli za su zo ga matsaloli sun zo daga kasan Yaman wa zai zo ya warware su matsaloli sun zo ga tambaya ga matsaloli sun shi sun rikice mu malamai wa zai warware su to Imam Malik shine ake ɗaukan mutane
a ce wane da wane da wane ku tashi daga kasa kaza ku je har wajen Imam Malik kasar Madina ku ce ga matsalolin da suka rikita mutane suka rikita ma mutane a nemi fatawansu Imam Malik sai ya bada fatawa duk lafiya lafiya abinda bai sani ba ba abinda ya mishi zafi tambaya kaza yace a ban sani ba tambaya kaza yace ban sani ba tambayoyin duk ya bada jawabin kaman kwabi ko uku abinda bai takara karya ba sai suka ce to Imam Malik aiko mu akai daga kasan Yaman aiko mu akai daga kasan kaza daga kasan kaza daga kasan Niger aka turo mu ko Kamaru mu zo Katsina ko mu zo Sokoto mu tambaye wayannan matsaloli to gashi nan mun da akwai wani Kano wayannan tambayoyi gashi ka ce baka sani ba in mun je me za mu fada musu suna gani ya zama abin kunya kenan daga ai turo mu akai daga wani rifa wata kasa aka tsallaka kowa aka ce mu zo wajen ka kai zaka zani to in mun je me za mu ce musu zai ce in kun je ku ce sa'altu malikan fa qala malikul la adri sai me ku ce maliki ya ce bai sani ba ko da ba ku sani ba bai zama aibi bane ne sai yi ƙarya to shi yasa kalmar maganganun Imam Malik suna da albarka fatawoyin shi fikihun sa manyan manyan maganganu yake kawowa ba karatu da za ta yi a gurguje ba ana zama ake yi tsoro ko a zauna lafiya lafiya ba sai an dauka da'a a zauna awa ɗaya awa biyu a karanta rabin safha magana ci za a tattauna a tantance a yi menene kowa ya je tunani akai da kowa zama babban malamin fikihu باب الاستسلاء على أن يبيع له النصف الآخر باب ما جاء في إفلاس الغريم تو إمام مالك سيكا عنسو مسألو لكما يتي متني أكي بنش باش دا ما باع باي دا باش سي واندي كي دا كارفي ينا دا حالي أنسا زي بياكو تو بايم bayan an bashi basu suka ta sun haukan shi ya karbi kayan wannan ya karbi kayan wannan ya karbi kayan wannan sai zai kare ya tsiya ce iflas kenan at iflas taflis mutum ya tsiya ce sai zo ya talauce ya kare ya tsiya ce bashi da komai to waɗanda ke bin su bashi ya waɗanda ke bin shi bashi ya za su to shine Imam Malik ya shimfido wace koyin su hanyoyi da za a bi an fahimta قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ياتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم ياتي ايما رجل باع متاعا فافلس الذي ابتاعه منه دو وند يسير ما متون كايا ان كسير مشي كايا كوا يا سير مشي كايا سي تلوتي سياتي باشي دا كومي اي ذا اجي اكواسو كايانسا ابيبيا متاري باشي كو to da aka je sai kai ka samu kayan da ka sayar mishin gashi nan a wajensa bai sayar ba bai rarraba ba bai komai ba aka ce kai ka fi cancanta sai a dauki abinka a baka an fahimta qal ayyuma rajulin ba'a mata'an fa aflasa allazi bta'ahu minhu wa lam yaqbid allazi ba'ahu min samanihi shay'an fa wajadahu bi'aynihi fa huwa ahaqqu bihi da ka sayar mishi baka karbi komai ba cikin kudin da aka je wani yana bin shi kaza wani yana bin shi kaza wani ya ba shi sayar mishi mota wani ya sayar mishi guda wani sai ka samu kayan da ka sayar mishi din gashi nan bai sayar ba sai ka dauki kayan ka shikenan magana ta kare wa in ma talalibta'ahu fa sahibul mata'i fi uswatul ghuramai mana wanda ake bi bashin sai ya mutu to wanda ke bin bashi kowa ne ne shi ya zama yanda kowa zai zo wani na bin shi kaza wani na bin shi kaza haka za a warware kowa a bashi ma'ana in an za a yi a percentage ne ko za a wanda ya ga kayansa sai ya dauka ko kuwa ga abubuwan da ya bari ba a san masu shi ba kuma dukiya ce arziki ne to ya za a yi sai a bibiya kowa bashinsa sa'annan kowa ya je kama gabansa قال وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن ابي بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ياتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم ياتي ايما رجل افلس دون دياتي فادرك الرجل ماله بعينه
da kai kaje bin bashin sai ka samu abin da ka sayar masa gashi nan fa huwa ahqqu bihi min ghairihi kai ka fi cancanta a baka da dauka a ba wani qala malikun sai imam maliki ce fi rajuli ba'a min rajulin mata'an fa aflasa almubta'u wanda sai kaya sai tsiyace fa innal ba'i'a idza wajada shay'an min mata'ihi bi'ainihi akhadhahu in ka tarar da kaya ka sai ka dauka wa in kana almushtari kad ba'a ba'dahu wa farraqahu koda a ce wanda kake bi bashi ya tsiyace din ya sayar da wani abu cikin abin da ka iya saya a wajenka sai ka tarar da sauran raguwa sai ka dauki abin da ya rage din fa sahib mata'i haqqu bihi min alghurama'i wanda yake da kaya yaga ga kayansa yace shi yafi cancanta a bashi wannan da sama da sauran waɗanda suke bi bashi la yamna'uhu ma farraka almubta'u minhu an ya'khudha ma wajada bi'ainihi wai kasancewan ya rarraba kayan ya sayar da wani baya hana ce ka dauki kayanka da ka gani da ka samu sai ka dauki kayanka fa in iktaba min thaman almubta'i shay'an fa ahabba an yaruddahu wa yaqbidu ma wajada min mata'ihi wa yakunu fi ma lam yajidu iswatan lilghurama'i fa zalika lahu yace wanda ke bi bashin bi an fahimta wannan mas'alar ko qala malikun wa man ishtara sil'atan min as-sila'i wanda ya sai haja kaya ghazlan aw mata'an aw buqatan min al-ard imam maliki ka wata mas'ala kuma to thumma arasa fi zalika al-mushtari amalan bana buqata daran aw nasaja al-ghazla thawban thumma aflasa bayan ya sai filin ka gonan ka ko filin ka sai da yaje gini ya gina gidan ya gina gida akan filin sai tsiyace ya talauci to ya za a yi ثم أفلس الذي ابتاع ذلك فقال رب البقعة أنا آخذ البقعة وما فيها من البنيان أي منذ الله يأتي إنك جيك ترد كايك كذاك أوكاكو كاسر مشي فيلي كو غونا سيكش كودية جينا ورجن سيكتيك ترد كا فيلين كو غونا ركا أما أي جيني أكي يا ذاكي سيمشي تي آني وانا حكي ناني نيزن أوكا حد جينا حد جينين دا أكي inna zalika laysa lahu imam malik yace baka da ikon yin haka fili ka sayar ba da gida ba an kashe kuɗi an sayar da gidan an gina gidan walakin to yaya za a yi ga filinsa yana gani filinsa naira 500 an kashe miliyan 1 an gina gida ya zama na fili 500 gidan da aka gina miliyan 1 ma'ana filin ya zama 1/3 na abin da aka kashe kenan ko to sai ya za a yi ولكن ستقوم البقعة وما فيها مما أصلها المشتري سأكيما تفيل دقين دأكي نوزي كاما ثم ينظر كم ثمن البقعة سأنا أكلا وانا دفيل دقين دك ورى روس دوسي لصافي دفيل دقين دزاسي مليان ايدا ربي دزاسي مليان ايدا ربي فيل كأيتكين مليان ايدا ربي زي كاما نوى aka ce zai kama 500 wa kam samanul bunyani min tilka alqima thumma yukawwana na sharikai yakuna sharikai in aka ce filin zai kama 500 ginin miliyan 1 to da ginin da filin duka zama sai a ce ai filin ka kudin shi 500 ne wannan aikin da aka yi miliyan 1 akan me za a dauki fi ginin miliyan 1 a baka saboda filinka na 500 ai kaga masala ba ta za ta zo ba kenan ko fi zalika sahib al-buqati bi kadhab hissatihi to sai a lissafi sai a kimanta wanda ya sai wajen ya tsiyace yana da miliyan 1 da ya kashe a wajen kai kuma da ka sayar mishi rabonka shine filinka filinka kudin shi 500 shikenan sai a biya ka 500 ka fita kenan ويقول للغرماء بقدر حصه البنيان تو غرغدن جنين da aka yi da miliyan 1 shine za a dauka a biya sauran waɗanda ke bin bashi qala malik wa tafsir zalika an takuna qimatu zalika kullihi 1000 dirham wa 500 dirham yace fassara haka kamar yanda muka faɗa an fahimta fa takunu qimatu albiqati 500 dirham wa qimatu albunyan 1000 dirham fa yakunu lisahib albiqati as-thuluth
wanda ya sayar guwar filin sai a bashi 1 bisa 3 shine sulusi wa yakunu lil ghurama'i as-sulusani shine miliyan 1 kenan qala malikun wa kadhalika al-ghasl wa ghayruhu bima ashbahu idha dakhalu hadha wa raika al-mushtari dainun la wafa'a lahu indahu wa hadha al-amal yace haka tufa ta sayar mishi tufa sai je gyara ya yanka aka duka aka dinka aka yi zurfani sai ka zo ka ce ai wannan kai ka kawo wannan shadda ko wannan tufa sai a ce ai da ka kawo ba haka yake ba za a yi lissafi tufa ka nawa ta kama aikin da aka yi cikin tufa ta zama riga nawa ya kama to sai a yi lissafi daidai da tufa ka sai a baka abin da ya shaura sama da haka sai a dauka a biya mawayan da suke bi bashi qala malikun قال مالكم في من اشترى جارية أليس كذلك؟ ها؟ أكرم تانجي؟ فأما ما بيع تو فأما ما بيع من السلع التي لم يحدث فيها المبتاع شيئا إلا أن تلك السلع نفقت وارتفع ثمنها وانشن أبند إمام مالك يتي في لنك دبو أليبير واند يسايا يجين مليان تايا في أي لسافي أباك دبو أليبير إنك تسيتي وانم في لنك دبو أليبير باقين كومي باقاي amma yanzu da aka zo za a yi lissafi rashin filin ya tashi shi kansa ya kai miliyan 100 to ya za a yi fa sahibuha yargabu fiha filin da ka sayar mishi 500 ba abin da ya akai amma yanzu da aka zo za a yi lissafi filin farashin filin ya tashi ya kai miliyan 1 ko miliyan 1 da rabi shi wanda ya sayar mishi abin kuma yazo yana neman bashin yana bukatar filin yana son filin da yanzu fili yayi daraja to ya za a yi wal ghurama yuriduna imsakaha wanda ke shi mai wurin yana so wanda ke bin bashi kuma su ma suna so kowa yana son kudin shi fito fa innal ghurama yukhayyaruna bayna an yutu rabba silati as-samana allazi ba'aha bihi sai a ce to ku da kuke bin bashi shi ma yana bin bashi amma shi ya sayar to za a ba ku zabi za ku biya shi kudin shi da ya sayar wala yunqisuhu shay'an wa bayna an yusallimu ilayhi silatahu wa in kanat silatu qad nakasa samanuha sai a ba su zabi ko ku biya shi ko ku a'a shi a bashi kudin abin shi ya fita ko kuwa a ku biya shi fallazi ba'aha bil khiyar in sha'a an ya'khudha sil'atahu wa la taba'ata lahu fi shay'in min mal gharimi fa zalika lahu in ya ga dama yana son a bashi wannan abin amma baya shi da wani bashi akan wannan mutumin shi a bashi sai ya tafi an fahimta wa in sha'a an yakuna ghariman min al ghurama'i yuhassa bi haqqihi in kuma yana so ya zama cikin waɗanda ke bi bashi sai a ci a zame mishi haƙƙinsa da ciki da ke ciki za a zame haƙƙinsa kudin shi 200 filin shi 500 ne yanzu fili ya tashi ya kai miliyan 1 to shi a za cire mishi a zame mishi haƙƙinsa a biya shi sauran sai a biya bukata wala ya'khudhu sil'atahu fa zalika lahu ba zai dauki filin ba zai dauki hajan ba za a zare mishi haƙƙinsa ne sai a bashi iyaka abin da wa qala malik fi mashra jariyatan aw dabbatan to sai imam malik yace to in mutum kuma baiwa ya saya fa ko dabba fa waladat indahu thumma aflasa al-mushtari dai sai baiwa da tazo wani sai ta haihu to sannan sai ya tsiyace fa innal jariyata aw dabbata waladaha lil ba'i illa an yarghaba al ghurama fi zalika fa yutunahu haqqahu kamilan yace da bai wanda abin da aka san shi a ba wanda ya sayar mishi din sai dai in waɗanda ke bin bashi suna so sai su bashi haƙƙinsa wa yumsikuna zalika sa'annan su rike wannan abin yace da haka za a yi a warware wannan mas'alar
da har cewa wayannan masaloli da ake a zahir mazhabin malikiya ne in ka je wajen sharhi zaka ga su kansu manyan almajirai imam malik zaka wannan na da fada wannan na da fada wannan na da fada babu ma yajuzu min as-salaf babin da yazo na abin da ya halatta na bada bashi korance ko ka ba mutum bashin abu zai zo ya biya ka ka bashi dabba zai zo ya biya ka ka bashi mota zai zo ya biya ka to za yace ga ga abin da ya halatta ga abin da bai halatta ba qala hadathani yahya an malik an zaid bin aslama an ata ibn yasar an abi rafi mawla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala yace istalafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakran faja'atu iblun min as-sadaqa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi rakumin wani sai samarin rakumi na wani to da aka zo za a biya rakuma sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manya manya waɗanda suka fi abin da ya karba din fa qala abu rafi'in yace fa amarani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqdiya ar-rajulu bakrahu sai manzo Allah ce kai ka je ka biya shi rakumin sa da aka karba samarin rakumi فقلت سينفد امام منزون الله لم اجد في الابل الا جملا خيارا ربائيا اي با cikin rakuman ba rakumi irin wannan sai manya manya waɗanda suke sunfi wannan to ya za ai kenan fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'tihi iyahu je ka bashi fa inna khiyara nasi ahsanuhum qada'an fi yayi mutane su suka fi dadi wajen biyan bashi eh eh da kyauta eh to kari da ban kyauta da ban ko akwai akwai ɗaya ne ko akwai bambanci akwai bambanci kari sai ta yi sharadi akai maka kyauta kuma ai an ce kai ka bayar kyauta an tibi nafsu an fahimta eh ihsani kenan eh to ihsani ai larabci ne kyautatawa ko fa hausa din qala wa hadathani an malik an humayr bin qais bin al-makki an mujahid annahu qala yati istaslafa abdullah ibn umara min rajul darahima thumma qadahu darahima khayran minha idza abdullah ibn umar yaranci kudi wajen wani da yazo sai biya shi da kudi wanda suka fina shi kyau da daraja فقال الرجل سيمتم يتي يا أبا عبد الرحمن هذه خير من دراهم التي أسلفتك أي وأن سنفي أبندنا باكرا فقال عبد الله بن عمر سيب الله بن عمر يتي قد علمت يتي الناس ني ولكن نفسي بذلك طيبة أي ناباكني عن طيب النفس ذات الرأي نباك بادول أكي من با قال مالك لا باس بأن يقبض من بأن يقبض من أسلف شيئا من الذهب أو الورق أو الطعام أو الحيوان ممن أسلفه ذلك أفضل مما أسلفه إذا لم يكن ذلك على شرط إيه باب ليفي ككربي باشي وجمتم كو دبا كو أبيج كو منيني أكن ذاك بياشي أبين دي باكا إن كذو ككارا مسا داد إرنكا دجين داد إلى إحسان منهما ba da sharadi ba tsakaninsu aw adatin koko al'ada in aka karbi bashi sai an kara fa in kana zalika ala shartin aw ra'i aw wa'i in sharadi akai koko alkawari akai za a kara din aw adatin koko al'ada ce ta gudana haka fa zalika makruhun yace ya haramta wala khaira fihi babu alkhairi a ciki muka lura duk abinda imam malik yace la yasluhu sai yace la khaira fihi yana jan hankalin mu duk abinda kai ka tara haramun wallahi babu alkhairi a ciki komin yawan haramun sai la khaira fihi dan ba yawan kudin ake so ba ka tara halal Allah ya sa maka albarka to shikenan shine sai ka ji dadin rayuwa amma tara kudi da yawa in ba mai albarka bane wallahi zaka fi kowa wahala wake da misali a cikin irin wannan misali halin da mutane ke ciki yau mutane sun tara kudi da yawa
ba ruwansu wannan ya kai shekara ya kusa mutuwa wannan ya kusa shekara ya kai kaza amma har yanzu wannan kudin ba abinda suke nema da shi sai duniya ba za su taba cewa bara mu nemi wani ya nuna mana ya za mu sarrafa dukiyar nan mu samu lahira ba a'a duniyar suke so mulki suke so jin dadin suke so yaushe zaka ji dadi kuma ka kai shekara nawa yaushe shekarun jin dadi yana kare yana karewa daga nawa daga 55 mutum ya gama jin dadi haka sai a ce da safi biyu da rana biyu da daddare biyu za ka kwanta biyu in ka ci za ka ci abinci biyu in ka gama daya haka wannan kuma kullun ka sha saboda hawan jini baka da yanda za ka yi wanda ya suka tara kudi suka kawo 10,000 or 20,000 in ka je likita sai ce a ya dan saukaka ya dan saukaka in ba kudi ba ce ga ya hau ina rayuwa wani jin dadi ke cikin wannan rayuwa tunda babu albarka a ciki la khaira fi kaman yadda Allah madaukakin sarki ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadakatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa'annan sune sunan sharadai na za a yi mitin za a taro shine akwai alkhairi amma duk taro da mitin da haduwa da za a yi babu wa'annan guda uku la khaira fihi ka fada kaka ji shakkan komai haka Allah ce la khaira fihi a yi mitin a haɗu a taru a jekari ka za a yi a dawo a yi kullum yi ake yi har yanzu ƙasa na da talaucewa al'umma na da shan wahala hankali na tashi an rasa zaman lafiya ba wanda ke cikin hayyaci ba wanda ke cikin kwanciyar hankali to ina ma nan taron da ake yi ina ma nan mitin da ake yi ina ma nan haduwan da ake yi ina ma nan an je kotu ina ma nan an je duk takardun da za ka karanta tarihin shari'a da shekaru 100 da wani abaka za ga magana har a gama ta ba za ta wuce shafi ɗaya ba ko rabin shafi amma yanzu lawa zai je ya cika shafi 80 ko 100 wa yake da dama ya bi wannan ɗaya bayan ɗaya wannan yazo ya hadu wannan yazo ya hadu sai sa shari'o'i sun yawa sun hadu an kasa warware su me kenan aka fa'idantu ba fa'idantu ba mutum ya tara kuɗi da yawa ya kai shekara 70, 60, 80 baya tunanin yaushe zan yaya zan sarrafa dukiyar nan je in ci more su a lahira Allah ba zai bai yi mishi muwafakan wannan ba yana son mulki yana son tashi yana son ji daɗi yana son yi kaza yana son yi kaza har ka zo ka kai shekarar da ba yadda za a yi ka ji daɗi kuma kana son ka ji daɗi tun kana jin daɗi daɗi na daɗi har ka zo lokacin da ba za ka ji daɗi ba kuma kana so ka ji daɗi kana da hankali kenan kana da hankali kenan tunane kenan na Bature tunane kenan na Boko tunane kenan na menene da menene wannan Boko da ake yi fa kai da kake da imani kana musulunci kana Boko kafi ɗan Boko kafi Boko jin daɗi kai ne ɗan Boko su ne Boko ba su ne jin daɗin me suke yi kana yi Boko kana yi ne dan in ka zama shugaba ka zama sarki ka zama gwamna ka zama kana business ko jirgi za ka shiga sai ka cika takarda to amfanin boko kenan har ka mai da boko aqida shi kenan ka mai da boko aqida ka gama yawo can ba ka mutu ba za ka shiga takaici za a ce ai ma retire shi kenan ba ka da amfanin komai kuma sai dai ka karanta jarida ka ji tashin hankali da bacin rai da kullum sai ka dauki kudin ka kasa jarida kana sai jarida din nan zaka karanta ofishin da ka bari da ana baka 100,000 a gama aikin shekara ba ga wani danka ko jiga ya zo miliyan 100 za a bashi kana ji ka karanta kuma kana kallo baya yin irin aikin da zaka yi ya zaka ji kuma gobe sai ka saya ka karanta saboda me saboda baka karanta littafin addini ba balle ka ji wallahi da kansu suna fariyar abinda zai sa ka ɗan ji sauki ka je inda ake karatun addini na sunna ka ji maliku ya ce kaza imamu kaza ya ce kaza wallahi wasu da sanyi rai su amma in ba haka ba wallahi zaman ba zai yi ba
sai yana son ya samu wata hayaniya wata rigima kuma yaje shiga ciki sai ya shiga siyasa ai ta hayaniya ai ta me dan hanka zuciyar Allah ya halicce ka dan adam ganga jiki da zuciya ganga jiki ai masa duk abin da za a yi masa zuciyar aka manta da ita kuma nan mas'alar take haka Imam Malik yace idza fasadat wa idza salahat salaha al-jasad kullu ala da haka manzo Allah ya fada ba to abinda ka kashe rayuwarka duk akai shine duniyar baka same ta ba abinda ka manta da shi lahirin ya zai ka same shi kasara kenan wallahi ya kamata mutum ya ce wannan rayuwar ta isa haka nan gashi na tara dukiya duk in an kara min shekaru irin shekaru na ma ba zan ji dadin su ba kuma kowa da takeici zai mutu ya bar ma yaya kuma ya san me za a yi ba zai taba zuwa ce yaya za a sarrafa dukiyar nan mu taimaka ma addini mu je mu same shi a lahira ba ba zai taba samun wannan ba yana neman kuɗin kuma yana neman mulki وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى جملا ربائيا خيارا مكان بكر استسلفه يجي أي منظر الله صلى الله عليه وسلم يا كربي باش راكمي كرمي لزي بياه بيا ببا وانده في وأن عبد الله بن عمر استسلف دراهما فقضى خيرا منها أنت راكو فإن كان ذلك على طيب نفس من المستسلف ولم يكن ذلك على شرط ولا وعي ولا عادة كان ذلك حلالا لا بأس به أم فهمت باب ما لا يجوز من السلف باب انك بيان ابن بايا حلتا نباشي قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال في رجل أسلف رجلا طعاما على أن يؤتيه إياه في بلد آخر يا باشر أنت أبنشي لك كانوا yace ai zaka biya ni Kaduna ko Sokoto ko menene da menene fakari hazalika Umar ibn al-Khattab sai sayyidina Umar yace a wannan ba daidai bane ba me yasa qala fa aina al-hamlu ya'ni humlanahu to wa zai biya kudin da ku ai su din mas'ala in akwai shubha a ciki kauce mata suke shi yasa Allah ya ba su lafiya suka rayu lafiya suka je suka hadu da Allah lafiya أن فهمت؟ قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا أتى عبد الله بن عمر ونياز وجه عبد الله بن عمر فقال سيتي يا أبا عبد الرحمن يا كي أبو عبد الرحمن إني أسلفت رجلا سلفا واشترطت عليه أفضل مما أسلفته إتي نابا ونمتن باشي أما نايما شرطي إنزي بياني بياني سمد أبندنا باشي فقال عبد الله بن عمر فذلك الربا إتي أي ربا كينا قال فكيف تأمرني يا أبا عبد الرحمن ايشي تو يا زين انا رغاي موي وننا رغاي موي وننا اربط تكدا كذا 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 فقال عبد الله بن عمر شي عبد الله بن عمر يتي السلف على ثلاثه وجوه اي باشي يا كسو كشي اكو سلف تسلفه تريد به وجه الله كما متم باشي كنا سول لادا وجه الله فذلك وجه الله فلك وجه الله ذاك سامو لادا وجه الله وسلف تسلفه تريد به وجه صاحبك باشي وانا باشي كما كا باشي ني دون كا دادا دامشي كو فهمتي جونا كو زونا لافيا فلك وجه صاحبك ذاك امنتي دا جونا وسلف تسلفه لتاخذ خبيثا بطيب دنك كربي ابو مره كيو دا ابو مي كيو فذلك الربا يتي ربا كينان قال سيتي فكيف تأمرني يا أبا عبد الرحمن تو ينزو يا زائي ينزو يا زائي قال سيتي أرى أن تشك الصحيفة تكدد وكيد إنك جيك كيكي تأتبات دا أنفاني فإن أعطاك مثل الذي أسلفته قبلته إن يباك أبن دكباشي سيكا كربالا ميلافيا وإن أعطاك دون ذلك دون الذي أسلفته فأخذته أجرته in ya baka kasa da haka ka karba Allah zai baka lada wa in a'taka afdala mimma aslaftahu alayhi bihi nafsuhu tayyibatan bihi nafsuhu fa zalika shukrun shakarahu laka in ya baka fiye da abinda ka bashi kuma cikin jin dadi ba da sharadin da kukai ba
to ya gode maka kenan wallahu walaka ajru ma anzartahu kuma za Allah zai baka ladan jinkiri da kai mishi qala wa hadathani am malikin an nafi'in annahu sami'a abdullah ibn umar yaqulu man aslafa salafan fala yashtarit illa qada'ahu yace duk wanda ya bada bashi kada yawan sharadi sharadi ɗaya ne zaka yi shine na baka da sharadin ka biya ni ba shikenan ba ka biya ni sati ɗaya wata ɗaya shekara ɗaya ka biya ni amma kada ai sharadin kari qala wa hadathani am malikin annahu balagahu anna abdullah ibn mas'ud kana yaqulu man aslafa salafan fala yashtarit afdala minhu wa in kanat qabdatan min alafin fa huwa riba duk wanda ya bada bashi kada ya sharadin a bashi sama da haka ko da dankin cikin hannu ne na harawa in kai sharadi a kara maka ga 10,000 bashi in zaka biya ni ka biya ni 10,000 da harawa cikin tafin hannu yace kai riba qala malikun al-amru al-mujtama alayhi indana anna man istaslafa shay'an min al-hayawani bi sifatin wa tahliyatin ma'luma wanda duk ya bada dabba bashi da sifa da aka da suka sani fa innahu la ba'sa bi zalika wa alayhi an yarudda mithluhu yace babu laifi amma wajibi akan shi in zai biya ya biya mayar da kwatankwacin abin da aka bashi illa ma kana min al-wala'idi fa innahu khafu min zalik yace sai dai in bayi ne mata aka bayar yukhafu fi zalika az-zari'ata ila ihlali ma la yahillu fala yasluhu yace sai dai in bai wankace ka bashi aro to ba zai ji ya sadu da ita ba ko ya baka aro bai wansa ba za ka sadu da ita ba sai ka maida ita haka sabili annal furuj musana wa tafsiru ma kuriya min zalika an yastasilhu ar-rajulu al-jariya yace mutum ya karbi a bashi bashin baiwa fa yusibaha ma badalahu yaji sadu da ita yadda ya ga dama thumma yurduha ila sahibiha bi aidiha sannan ya saki dawo da ita ya biya fa zalika la yasluhu wa la yahillu yace bai halatta ba wa lam yazal ahlu al-ilmi yanhauna anhu wa la yurakhisuna fihi li ahad ko in aka bi haka shikenan matsala ta lalace kenan ba ka tangi faraji ba kenan kowa sai ya ce ka ara min ku bai wakka maimakon ta je ta yi mishi aiki sai yana saduwa da ita babu ma yunha anhu min al-musawamati wal mubaya'a yace babin abinda aka hana na ciniki ko neman aure ma'ana in dan uwanka yana ciniki ba a hana kai ma ka zo kai ciniki ka kara ba fa abinda aka hana in an samu rukuni kaga sun samu rukuni sun fahimci juna ana tattaunawa to me ya samu wannan to ya aka yi wannan gaza kar ka zo ka shiga ciki an samu rukuni kenan mu an sallama masa kenan kar ka zo ka bata ciniki amma ba a hana a ce wannan naira dubu wannan yace ya sai naira dubu wannan yace ya kara naira yace ba a hana wannan ba in aka ce za a haramta wannan to ai masu kaya za su sha wahala kenan wanda ya fara tsayawa shi za a bar mishi inda ya tsaya shi kenan haka ya mace wanda ya zo zai neme ta aure budurwa ce ko ba zaura ba a hana wannan yana so ba a'a kowa zai zo ya bayyana irin mun manta lokacin da mu karanta biyu ke wani cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya faɗa yazo yana cewa ni ne wane kowa zai zo ya nuna abin da yake da shi ne wanda yayi mata shi ta zabe shi ba hana ba amma kana nema wannan na nema aka yi rukuni wane ai rukuni cewa an bashi an yarje masa kada ka zo ka ce to kai ma zaka yi kaza amma lokacin da ake nan ba wanda aka baiwa ka zo ka ce kana so wane zo ya ce yana so to shikenan lokacin da budura ko bazaura amma ce za ta kara daraja kenan wannan ya ce ai shi dan kasuwa ne ai suke order motoci a Kano nan wannan ya zo ya ce shi dan kasuwa ne ai suke kaza wannan ya ce shi aikin sana'ar shi kaza wannan ya ce aikin shi kaza wannan ya ce shi malamin primary ne wannan ya ce shi kaza ne ba haka bane ba to sai ta gama tunane da rayuwa ta gama tunane sai ta ce a kira wane ita ta san wanda za ta kira ba haka bane ba wa za ta kira
saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manzon Allah Abu Jahl wannan yana wannan yayi magana wannan yayi magana wannan yayi magana sai manzon Allah ya ce wane talaka ne bashi da komai wane kuma yana duka ki auri wane ba an zaba mata abin da yafi ba kenan to shikenan ya halatta kowa ya zo ya nuna iya darajarsa daga abin da yafi makwanta mata hankali idan sai ta neme shi wannan ba an hana ba an fahimta amma in an samu rukuni ko cikin neman aure ko cikin ciniki aka ce kada musulmi yayi ciniki akan musulmi cinikin dan uwansa musulmi ko ya nemi aure akan neman auren dan uwansa musulmi in ai rukuni kenan qala hadathani yahya an nafi' an abdullah ibn umara anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd kada wani yayi ciniki akan cinikin wani in an samu rukuni kenan amma cinikin man yazidu ba a yi manzo Allah bai yi ba yace wannan yace nasu shi kaza yace man yazidu yace ya na kara kaza ai ko ba ai ba ana wa hadathani malik an abi zinad an al-a'raj an abi huraira ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ايتي منظن الله صلى الله عليه وسلم ايتي لا تلقوا الركبان للبيع kada ku je ku tare ku tare fatake dan ciniki sun fito kauyen su suna zuwa kafin su duka zuwa ku je ku tare su hanya ku saya wala yabi'dukum ala ba'd ala bai'i ba'd kada wani yayi ciniki akan cinikin wani in an samu rukuni wala tanajashu kar ku annajashi cinikin najashi shine ga haja ana sayarwa baka da niyan saya kaga alaman wani yana zuwa kaman zai saya sai ka zo ka taya wannan abin duk bai fi naira dubu ka ce na saya naira 1500 ka ba saya yace a to na saya da 600 ka saya to in baka sai ba sai tafi wannan da yaje an hana da 600 sai yace me to kaga ka saka shi ka cuce shi kenan wala yabi hadirul libadin kada mutumin birni ya sayar mutumin kauye mutumin kauye ya gama noman sa da koman sa ya tattaro kai shi zai zo in ya sayar naira 1000 ya gama cin riba fiye da abin da aka tsammani zai je gida ya komai da komai sai kai ka zo ka ce a kar ka sayar naira 1000 za a sayi shi naira 2000 to kaga kai barna ke haka manzo Allah ya ce da'un nasa yarzuqu ba'dhum bi ba'd akwai riwaya ce da'un nasa fi ghafalatihim wannan riwaya bata inganta ba amma riwayar muslim shi ita ce da'un nasu ku kyale mutane yarzuqullahu ba'dahum min ba'd Allah na azurta wa'insu ne daga wa'insu mutumin kauye shi a kauyen su in yazo yayi ciniki naira 1000 ya koma gida ya zama babban dan kasuwa ya ci riba a wannan naira 1000 din kasuwar kashi gari kasuwar garin su zai je in ya cire naira 300 zai sai komai na gidan shi naira 700 ma ya masa yawa ya ci riba yana murna ولا تسروا الابل والغنم kada ku daure nonon dabba nono ya cika a bakin mamman dabba nono ya cika a daina matsawa har kwana biyu uku duk wanda zai zo ya sai ya tsammani haka tabi'ar ta take kullun nono ta cika yake sai ka sai ka je gida kaga in aka tasa nonon gobe ba nono kaga an yaudara kenan ko walganam faman ibta'aha ba'da zalika fa huwa khayr bi khayrin nazarain wanda duk ya je sai dabba haka ra kuma ko tinkiya ko menene da menene bayan an daura nono ba a sha ba a tatsewa nono ya cika zo kaga da za ka kawo kasuwa sai aka fitar da nono kaga nono ya cika sai ka tsammani haka yake shi ka saya da ka je gida kaga an tatsa nono kaga ba nono kaga an cuce ka to ya za a yi manzo Allah ce kana da zabin ɗayan abu biyu ba da an ya halubaha in radiyaha amsakaha in yayi maka sai ka rike haka nan baka da inda za ka yi wa in sakitaha raddaha wa sa'an min tamri in ba ta yi maka ba sai ka mai da ita ka kawo sa'i na dabino ka bayar gurgurdu maimakon abin da ka tafa qala malik wa tafsir qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ma nura wallahu a'lam la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd ay fadar manzo allah la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd annahu inna ma naha an yasuma ar-rajulu ala sawmi akhihi idza rakana al-ba'i'u ila as-sa'imi ayan fa'an fahimta ko وجعل يشترط وزن الذهب ويتبرأ من العيوب وما اشبه ذلك بايان سامو ركوني تنبايا yake to me kaza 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 bayan an samu rukuni sai kai kuma kazo ka kara to me kayan zai ci sai warwarewar cancin ke dawo wajen kake ma yurafu bi anna al-bai'a qad arada mubai'at as-sa'im
هذا الذي نهى عنه والله أعلم. قال مالك ولا باس بالثوب بالسلعة توقف للبيع yace babu laifi a aje hajar da za a sayar kowa ya zo ya taya gurgurun iko shi fa ya subu biha ghayr wahidin qala walau taraka an-nasu as-sawma inda awwal man yasumu biha ai da za a bar ciniki wanda ya fara tayi ba za a yi tayi ba sai shi kadai to shikenan an cutar da mai kaya kenan ukhizat bi shibhi al-batil min as-saman kenan ودخل على الباعة في سلعهم المكروه ولم يزل الأمر عندنا على هذا حكى إمام مالك يفعل قال مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن النجش قال مالك إمام مالك يتي والنجش أن تؤتيه بسلعته أكثر من ثمنها وليس في نفسك اشتراؤها abin inda muka fassara kenan ko fa yaktadi bika ghayruka wani yazo ya daru da kai ya rududa abin da ka fada ya je saya ya tutu kenan sura aime a ƙara saminti biyar babu jami'ul buyu ɗan lokaci ya cika sai a tashi lokaci ya cika ko bai cika ba اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.